karubi, addu'a wanda ya shiga cikin kunci da damuwa ko kuncin matsatsi ko kuncin bakin ciki shine mutum ya ce Allahumma rahmataka arju. Ku ji fa yadda ake karantawa, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Shikenan ka ƙara kai so uku, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam maganar da muka yi nan cewa idan yana neman wani abu to idan zai roƙa sai ya maimaita so uku. Ka tashi kana cikin damuwa kai wannan ka gani ka sha mamaki, in dai da gaske kake da wannan karatun da muka yi tun daga yau farko har yau littafi ɗaya za a yi. Amma shi malam wannan kada ya ishe mu yau, mu tafi kada mu ji gauga iya ta bata mana ma wurin yau. Wannan ya ishe malam Sani, in kai wannan kana cikin damuwa kayi abin da zai fitar da kai damuwa, zan maimaita saboda na nesa, amma kuma ya addu'a ce sananna, Allahumma rahmataka arju. In baka iya ba kai littafin ka wasali, kada ka je ka bata mun. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin. In kana so ka kai har ƙarshe ka ce tarfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Shikenan ma'anansa, ya Allah rahmanka nake fata, ya Allah rahmanka nake fata, wala takilni ila nafsi tarfata aini. Ya Allah karka kyale ni da kaina, wato da dabara ta ko daidai da kyautawar ido. Wa aslih li sha'ani kullahu, ya Allah ka gyara man al'amura na gaba daya. La ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Saboda haka na kyale kowa. Kun gane